mutanen Zaria, balle Jafarin da bai da abin bibiya, sai ƙarya a baki ga kwaɗayin duniya. Malam Nasir Allah saka gama lafiya, ku uku ne ga kwakwarai a faɗin gaskiya, ga ƙaunar abin yabo kairul anbiya, ku ke maganin dukannin mara tarbiya, mun shirya akan janabin mai gaskiya, ba wani wanda za